yar Simal Ibrahim Sharukan masoyin annabi a koda yaushe da kakkausan murya zuwa ga Rahama Sadau Jaruma a Kanywood ba ma tare da ita game da wannan abin da take yi na batanci ake koyi da ita don haka abin da ta yi shiga ta rashin mutunci ta janyo har aka yi wa addinin musulunci batanci mu yan Kanywood ba ma tare da ita sannan kuma ina sanar da iyayenta wanda suka haife ta in ba za su gaya mata gaskiya ba to mu ta zo gurin da za a gaya mata gaskiya tunda tana tare da mu a sana'ar mu ko ni na sa ta a fim kuma na biya ta kuma ina da hurumin da zan iya cewa ba ma tare da ita sannan kuma ina sanar da yan Kaduna ya kamata ga dukkan jaruma ko jarumi duk wanda zai janyo addinin musulunci batanci ya kamata su yi ɗaukar mataki da kansu yan Kaduna dan mu nan garin Kano akwai wanda ya batanci ga addinin musulunci aka ragargaje gidansu aka kore shi a garin ma ya bar garin dan haka in tai wannan abu ma iya yan Kanywood ta yi wa ba ta yi wa dukkan musulmi ne gaba daya sannan kuma ita batta da tunani iyayenta ma ba su da tunani tunda tana da kanne mace wa zai je auri yar gidan wacce Allah wata raice wacce jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala suna na Tijjani Abdullahi Asasi akwai wani hoto da wata mata ba sai na kama sunanta ba da ta yi tsirara don tsirara ne wannan don ko wata da ubanta idan suka kalla sai sun ce wannan abin bai daidai ba ko a addinin fulogi ta kalli wannan abin kasan abin ba daidai ba ne akwai wani tsinanne ɗan shegiya ɗan bakar mace ɗan ramatin tumaki haihuwar rana wanda sai da aka haife shi ya kalli inda ya fito ya yi wani comment a ƙarƙashin abin da ta rubuta ubangiji Allah ya tsine masa albarka in Allah yadda ba zai gama da duniya lafiya ba in Allah ya yarda ba zai gama da duniya lafiya ba albarkacin manzo Allah sai ya ga wulakantarsa a duniya kafin ma ya bar duniya dan tsinanniya dan ramatun tumaki Allah ya tsine maka da wanda ya turo ka auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim salatu wassalamu ala rasulillah wa ma muhammadin ma kana muhammadin ala muhammadin muhammadin rasulullah da farko na jajanta al'umma musulmi bisa wannan ibtila'i da ya same mu wanda muka wayi gari yau da shi wani zindiki ya ji karkashin hoton wata baiwar Allah ya yi maganganu na ɓatanci ga masoyinmu shugabanmu mai cetonmu ɗan gatan Allah wanda Allah ya fi so wanda Allah yake fushi da fushinsa wanda Allah yake yarda da yardarsa wanda Allah yake karɓa da karɓarsa wanda Allah yake bayarwa da bayarwarsa wanda Allah yake hanawa da hanawarsa shine sayyidinmu habibaninmu Muhammad bin Abdullah katimin nabiyina wa imamul mursalin. To gaskiya wannan abu ya dugun zuma mu ya tayar mana da hankalin da ba zai iya kwantuwa ba domin lallai idan mutane suka zama suna cikin al'ummar da ake batanci ga manzon Allah to wannan al'umma tana cikin musiba wannan al'umma tana cikin bala'i wannan al'umma tana cikin narko na ubangiji wallahi na rantse da wanda raina yake tafin kudurarsa Allah ba zai kyale mu ba Allah ba zai bar mu ba ana taba bawansa ana taba wanda ya fi so ana taba wanda yake kauna ana taba wanda ya yi mu dan shi ana taba wanda yake wa rayuwa stampi in manzan Allah ya ma stampi ka wuce ana taba shi Allah ya bari ba zai bari ba nasiyoyi ne guda biyu nasiha na farko zan yi akan ki rahama ki ji tsoron Allah rahama abin da kika bai dace ba rahama ki gane cewa duniyan nan kaɗanci rayuwar da za a yi a ranar lahira rayuwa ce wadda babu zazzabi babu ciwon kai babu bacci babu jiya babu yau babu in an jima babu wata shekarar ba bara ba baɗi rayuwa ce za a yi ta sadidan rayuwa ce za a yi ta wadda Allah ne kaɗai ya san irinta rayuwa ce wadda za a yi ta wadda ba ta da kamanceceniya da irin wannan rayuwar da muke ki zaɓi wannan rayuwar ki bar wannan rayuwar wadda annabi yake cewa hasati ummati 60 aw 70 yawanci annabi ya ce girbin al'ummata ƙarshen nunarka a rayuwar duniya shine 60 ko 70 ki zaɓi rayuwar da za ki yi wadda za ta zama miki da wannan nuya wanda Allah yake cewa kullaman alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram sayyidina ali yana faɗa
asiru ma ya baka alama ya fada fa inna duniya tazal an qaribun fa innal akhirati tabqa la tafada. Jama'a wallahi mu ji tsoron Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ban yi niyyar yin magana ba, amma ya zama wajibi ne in yi magana saboda hoton da ta ɗauka personal life ɗinta ne, amma comment ɗin da muka gani wani ya batanci ga manzan Allah akan comment ɗinta shine abin yake damu, saboda taɓa manzan Allah ba ƙaramin taɓa rayuwarmu ba ne. Shi yasa ko ahlul kitabi ba za su so a taɓa manzan Allah ba. Ai ba ƙaramin cutarwa ba ne a cuce ka a taɓa manzan Allah. Manzan Allah ya wuce wasa. Shi yasa masana'antar gashi nan azubi ba doka ba oda, kowa yake abin da ya ga dama. Duk wanda ya zo da jaki da kare da dabba da yaro shi dan fim ne. Ka ita gaya mata gaskiya ko ka ita fahimtar da ita Allah ko ba qawaidi ba ishmawi ba risala. Ta yi birthday a Kaduna, ta yi birthday a Abuja, ta yi birthday a Jos. To mu ba za ta zo nan Kano ta yi mana birthday ba, biwa a waje. Wallahi ba za a yi mana wannan ba. Ta manta da ita rayuwa gidan wani za ta gobe, kuma an manta fa idan duniyar nan fa ba madawwama bace ba fa, in fa ba nan akwai lahira. Ku gaya mata gaskiya, ku gaya mata Allah. Wallahi tallahi irin wannan shigar da take ta banza ta rika tuna, gare ta je ta rungumi ɗan uwanta da ƙannanta marayu. To ai ta gani take burgewa take haka ne. Burgewa kasiyatin ariyatin shine burgewa. To sai mun gaya mata Allah wallahi. Ko ba sa so sai mun gaya musu gaskiya. Kuma ba za a zo a yi mana wannan shirman a nan garin ba. Yauwa Kano garin bayan Allah za a zo a kawo mana ya ga kowa tsatsu su zo su rinƙe mana watsewa, ana ja mana zaki, ana duka yan fim halin mu daya. A'a. Ba kala ake kallo a yi aure, nagarta ake duba. Yana daga hakkin ɗanka a kanka, hakkin ɗanka ne a kanka, dole uwarsa ta zama mutumiyar kirki ce. Yana daga hakkin ɗanki a kanki, dole ubansa ya zama mutumin kirki ne. Kar ki je ki ɗauko wani shashashin anguwa ya zama shine uban 'ya'yanki. Kar ka je ka ɗauko wata daƙiƙiyar anguwa ta zama uwar 'ya'yanka. Haka ne.